But today, Atiku is not a Fulani man. I'm talking to Yahaya Jingir. I want to put sense into Yahaya Jingir. Is Atiku not a Fulani man? As Fulani people not kill our people? So should we say that Fulani man should never contest president of this country? These are realities. Let's say the truth. He is talking to Peter Obi, that Peter Obi, his kinsman or whatever, his man from his tribe, has executed Sardauna during the coup. So he should not be allowed to be president. As if forgotten that Fulani are still killing us every day. What's the difference? What's the difference? So if it is that way, a Fulani man will not rule this country. Because that's how we should go. Because they are killing us and they are still killing us. Why should we award them with the presidency, the highest office of this country? Are we stupid? If our people are not, if they don't regard our people as subservient, they will not talk like that. Because they look at us as if we are nobody in this country. That's why he has the guts to say those things he's saying. Because he feels entitled that he's born to rule. And that notion, that preponderant notion, and that kind of mentality, that it will never help us to a nationhood. We will never grow to a nationhood. If we want to grow in this country, we have to be fair to every tribe. We have to be fair to every religion. And that is how we should move forward. But enough of this hypocrisy in this country. Allah ya sa kar a samu mai yarda da inyamuri a abokan tafiyata. Allah ya sa kar a samu mai yarda da inyamuri a abokan tafiyata. Wannan inyamurin wanda baya son Najeriya da zaman lafiya. Wannan inyamurin irin wanda suka kashe Sardauna. Wannan inyamurin irin wanda suka je kasar Dubai suka taru su 20,000 suka dinga ɗauko adda suna kashe Larabawa. Aka kafa dokar Najeriya ka ta je Dubai. Wa'annan irin inyamuran nake faɗa. Amma inyamuri mai kyau da ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, irin su Sheikh Udoko, irin shugaban majalisar malamai Enugu Malam Ibrahim Ogu, wa'annan ni ahlus sunna nawa irin namu kenan. Lalatattun wa'ancan ne naku. Lalatattun yan izala inyamuran kashe Sardauna ne naku. Mu irin su Ibrahim wato Ugo su ne namu. Irin su Sheikh Udoko su ne namu. Irin sauran inyamurai wanda mun taba zuwa da Sheikh Alhaji Abdul Aziz Yusufu yana murshid na Jama'atu Nasrul Islam 1982 ya jagorance mu muka tafi kasan inyamurai wa'azi, muka je wani yanki wato na Ummu Ahiya, muka shiga wani daji a wani gari washi Unsu Mbanu, muka yi wa'azin dare a gurin. Inyamurai ne gurguzu musulmi, gwamnatocin arnan inyamuran sun danne su. Muka je muka yi wa'azin dare, ku je ku tambaya Sheikh Alhaji Abdul Aziz Yusuf ya san an yi haka. Lokacin faran motar nan fito da jama'atu ta kawo ta nan jihar Filato tana sabuwa, muka tafi yana jagoranta mu, muka kwana a Mukurdi. A jiya tambaye shi, in ba mutum mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Sardauna ka sa riga? In ba mahaukaci ba, ya mutum zai kashe Tafawa Balewa ka jinjina masa? In ba mutum mahaukaci da bai gane karatu ba, ya kafirin da baya san musulmi su kwana lafiya za a ce mar barka da zuwa? Ya yiwu? Allah ka kebo bayi. Wallahi munafinci mugun abu ne. Wallahi jahilci mugun abu ne. Rashin kunya ba kyau. In mutum zai yi addini yayi, in ba zai yi bai tawaye kowa ya sani. Kwana tafiya hanya daban-daban guda biyu. Kwana tafiya hanya ɗaya ne ko biyu. Ya inyamur zai kashe Sardauna ya samu masauki a Kaduna. Ko ba Kaduna zai ya kashe Sardauna ba. Bai rabe ne ya kashe shi. Inyamuri ne ya kashe shi. To jikokin Sardauna na Allah da Annabi za su ba inyamuri haɗin kai. Jama'a mu zaɓi musulunci.
da mu Hausawan da Fulani da Inyamurai da Biron da abin nan Muslim musulunci ya hana a cuci musulmi, ya hana a cuci wanda ba musulmi ba. Musulunci ya hana kabilanci, musulunci ya ce ai adalci. Na samu labari gwamnan yanzu na PDP na jihar Filato wai ya taro tsofaffin ma'aikata ya ce zai biya su kuɗin gratuity. Allah ya bashi iko yayi. Wannan magana da daɗi ko ba daɗi, wanda suka wuce sun yi ne, in yayi da shi da wanda bai ba ɗaya ne. To kai gwamna ka cika alkawari, in ka cika alkawari sai Allah ya taimake ka. Kar ka taɓa 'yan kasuwa, ba abin da ya kawo ka kenan ba. Wannan aikin da kake na ƙoƙarin gyaran hanya, da ƙoƙarin biyan albashi, da ƙoƙarin tuna wanda yawa gwamnati aiki ka biya shi, Allah ya taimake ka akai. Allah ya kare ka daga sharrin guragun gwamnoni, macuta, masu so gwamnatin ka ta faɗi. Allah ya kada su, Allah kai kar ya kada kai in kana da kyakkyawan hali. But today, Atiku is not a Fulani man. I'm talking to Yahaya Jingir. I want to put sense into Yahaya Jingir. Is Atiku not a Fulani man? As Fulani people not kill our people, so should we say that Fulani man should never contest president of this country? These are realities. Let's say the truth. He is talking to Peter Obi, that Peter Obi, his kinsman or whatever, his man from his tribe, has executed Sardona during the coup. So he should not be allowed to be president. As if forgotten that Fulani are still killing us every day. What's the difference? What's the difference? So if it is that way, a Fulani man will not rule this country. Because that's how we should go. Because they are killing us and they are still killing us. Why should we award them with the presidency, the highest office of this country? Are we stupid? If our people are not, if they don't regard our people as subservient, they will not talk like that. Because they look at us as if we are nobody in this country. That's why he has the guts to say those things he's saying. Because he feels entitled that he's born to rule. And that notion, that preponderant notion, and that kind of mentality, that it will never help us to a nationhood. We will never grow to a nationhood. If we want to grow in this country, we have to be fair to every tribe. We have to be fair to every religion. And that is how we should move forward. But enough of this hypocrisy in this country.